Karki zargin kowa kai naki ya kamata ki fara zarga. Kin hau motar kwaɗayi kuma da ma'anan dai zaki sauka. A sanadin kira kashe kaina, na gaza cikin kauna, na ɗau darasi ki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da zuwa official Ado Gwanza TV. Hakika wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanza TV tasha ce da ta ta'allaka kan kawo muku sababbin waƙoƙin da mawaƙa na wannan zamani suke. To yau ma dai gashi ina cikin tafiya na haɗu da wata sabuwar waƙa wacce Hamisu Breaker yake son saki mai suna Kada ki yi zargin kowa. Kai daga jin dai wannan waƙa ta wannan jarumi Hamisu Breaker ka san za ta yi nishaɗantar da masu saurare, musamman ma 'yan samari masu soyayya kenan. Shi yasa ni ma naga ya dace na kawo muku wannan waƙa ta Hamisu Breaker mai suna Kada ki yi zargin kowa. Wato dai kaina ke kamata ki zarga. Daga ji dai kun san masoya za a motsa muku yadda yake muku ƙaiƙayi. Indai kana tare da wannan tasha tamu mai albarka official Ado Gwanza TV, insha Allahu za ka ke samun update na kowanne mawaƙi da zarar ya saki waƙa insha Allahu. In wannan ne farkon zuwanka wannan gida namu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing wato alamar ƙararrawa sai liking da sharing da comment, yadda da zarar mun ɗora sabuwar waƙa za ka gani insha Allah. Indai kana tare da official Ado Gwanza TV dama na gaya muku mutum ba zai taɓa rasa sababbin waƙoƙin da ake bugawa ba. To shi kanshi dai Hamisu Breaker ga wannan waƙa yana ƙoƙarin sakinta ne, shi yasa ni ma na ɗan yanko ta na kawo muku kafin mu kawo muku ragowar cikakkiyar wannan waƙar. Domin in kana tare da wannan tasha tamu za ka ga duk wasu waƙoƙi na manyan mawaƙan da muke da su da gwarazan mawaƙa, kai har ma da ƙanana. Domin wannan gida namu mai albarka tun daga kan irin su Naziru Sarkin Waƙa, Nura M Inuwa, Ado Gwanza, irin su Nazifi Asnanik, kai duk ga su nan irin su Salim Smart, Auta Waziri da Auta MJ. Duk ba mu bar su a baya ba. Indai kana tare da wannan tasha tamu mai albarka za ka ke samun update. In farkon zuwanka ne ka daure ka danna mana alamar subscribing da liking da sharing, yadda da zarar mun ɗora waƙa za ka gani ta shigo official Ado Gwanza TV.